annabin ne kibla shi na salli kuma ni shi ne zai yi wa fara. Mulkin ka ya kai mulki ya sarkin yau da jiya, kai ka sufanta jiki ka kadarta mai yayi tafiya. In ka so sai ya tsaya ko ka rike mai tafiya, amma ikon ka ya ba mu muke yi ba bakin gajiya. Ba raunin da zai musanta akwai ka kwarai ilahu kace, har bauta ma ake da gaske ƙauyu kamar ganin ka ake. Wuyan na ka bayana a gane albasiru kake, har mara sallah ya sani sai in ka zo za ya sake. Yau ma